nake samu marar daɗi a kan ɗaya daga cikin 'ya'yanmu kuma makaranta ƙur'ani, ɗalibi da ke karatu a jami'a ta Ahmadu Bello University Zaria da ke aji uku yana karanta MBBS wato medicine, mai suna Alhafiz Abdulsalam Rabi'u Faskari, cewa ana zaton ko an sace shi ko kuma an kashe shi. Yana cikin matasa da suka yi musabaka na ƙur'ani da aka yi kwanan nan, har ya samu kyauta a Kebbi State, wanda aka yi na ƙarshe a Kebbi State, har ya samu kyauta a can, kuma ya yi na ɗaya a katigorinsa. Sannan bayan nan gwamnan jihar Katsina Malam Dikko ɗaya gayyace shi da 'yan uwansa aka karrama duk waɗanda suka yi bijinta a wurin, aka ba shi kyautar mota da kuma wasu abubuwa da ba a rasa ba. A ƙoƙarin komawa gida sai muke samun labarin cewa sun bar Funtuwa zuwa Faskari, a wata ƙauli aka ce an kashe shi, wani wuri aka ce an sace su, da shi da babansa da wansa ne, amma an ce wan ya tsira, su suke hannu. Labarin da ya fi watsuwa shi ne an kashe su, amma ina samun labarin na nemi shi Malam Dikko Raɗa, gwamna na Katsina, tun da daman aboki ne kuma abokin karatu ne. Ina neman sa, ya ce ai ya ba da jihar zuwa ga mataimaki, yana da wasu uzurruka na ibada da ya sa a gaba da wani abu da hakan mataimaki ne in charge, amma saboda muhimmancin al'amarin ya bar duk abin da yake ce bari ya yi contacting security. Ya yi magana da director na DSS na jiha, ya yi magana da commissioner of police na jiha, ya yi magana da commandant da ke jiha, ya yi magana da commissioner in charge of internal security. A wannan tsakani kusan har ga Allah, duk da ina zama nesa da waya a Ramadan, amma dole na daga faruwan abin zuwa yanzu sanda na zama in touch with him. Har bayan la'asar din nan akalla na yi magana da gwamnan sau uku akan yaya za a kwato yaron in yana raye. Magana da ta bazu ne cewa ana ga yara su tafirin jaye, amma hatta a yammacin nan da nake magana ƙasa da minti 30, gwamna da ke magana da mataimakinsa da kuma sauran jami'an tsaro, babu wani hujja na cewa ya rasu, kuma rashin rasuwar shine fatanmu. Wannan ita ce, don haka magana sai ta mun daɗi na cewa babu tabbas, to Allah ya sa babu tabbas ɗin, saboda matasa irin waɗannan, a ce kuna da matashi mahaddacin ƙur'ani wanda ke karanta medicine, don Allah wani matashi mai rai kuke nema irin wannan? Wani irin wannan muke nema? Yanzu wannan kwaya ɗaya idan Allah ya jira muka rasa shi, shekara nawa muke bukata a Northern Nigeria mu ƙara producing matashi mahaddacin ƙur'ani da ya kai yayi musabaka yayi nasara a ƙasar gaba ɗaya, kuma wanda yake karanta medicine? Da Allah shekara nawa muke nema? A yadda muke cikin jarrabawa ta matasanmu a yanzu, wasu su ake ɗauka zuwa ga ta'addanci, wasu zuwa ga ma kidnapping ɗin, su aikinsu kenan, amma Allah ya muku baiwa da matashi mai haddan ƙur'ani wanda ke karanta medicine. Da Allah mai muke nema irin wannan? Wallahi jarrabawa ce mai girma in Allah ya jarrabe mu da rasa irin wannan matashi. Allah ta'ala ka sa yana raye shi da mahaifinsa. Wannan shine labarin da yake bai wuce minti 30, kasa da minti 20 ma zan ce, don har na iso nan ina cikin mota ina magana da shi gwamna din akai, saboda in tabbatar da ma mai za mu yi magana akai, sannan wani kokari hukuma take akai. Wasu bayanai kokari da hukuma take ba sai na bayyana ba, saboda ba daidai bane duk abin da ake a tsaro a hoto filin wa'azi a fade shi. Muhimmin abu dai shine babu tabbacin ya rasu, so da haka yanzu project da ke kanmu shine addu'an Allah ya kubutar da su. Na farko ina nasiha zuwa ga su 'yan ta'adda da kuma kidnappers, cewa don Allah ku ji tsoron Allah, don Allah muna roƙonku, don Allah ku ji tsoron Allah, ku sake wannan bawan Allah da mahaifinsa. Muna roƙonku ku ji tsoron Allah, duk wanda ke hannunku don Allah ku sake shi, don Allah duk wanda ke hannunku ku sake shi. Ran mumini guda ɗaya a wurin Allah ya fi ɗakin Ka'aba daraja. Kashe mumini guda ɗaya a wurin Allah subhanahu wa ta'ala makoma wutar jahannama take zama sanadi. Rayar da saving ran mumini guda ɗaya a wurin Allah kaman ka kubutar da al'umma ne gaba ɗaya daga halaka. Halakar da mumini guda ɗaya, rai guda ɗaya, kaman ka halakar da al'umma gabaki ɗaya ne. Muna roƙonku ku duba girman Allah,
ku sani aikin da kuke za ku tsaya gaba ga Allah gobe kiyama a muku hisabi. Idan dan adam bai da dabarar da zai a kanku, wallahi tallahi billahi Allah yana da abun da zai yi, ba sai a lahira ba, tun a duniya Allah yana da abun da zai yi. Kuna da sha'awan ku je ku gamu da Allah da haƙƙi na jinin al'umma da kuma dukiyoyinsu? Wannan jama'a da ake kashewa, kuna da sha'awan ku ɗauje ku gamu ga Allah da jinin waɗannan bayan Allah su rike ku gaba ga Allah suna cewa ya Allah tambayiwa ne me yasa ya kashe ni? Dukiyoyin al'umma kuna da sha'awan ku je ku tsaya gaba ga Allah, Allah ya rika tambayan ku waye ce ka ci dukiyar wane, waye ce ka ci dukiyar wane, waye ce ka ci dukiyar wane? Duk abin da yake na arziki naka, ko baka yi ta'addanci da sace mutane ba, Allah zai baka. Ba mutumin da zai bar duniya ba tare da arzikin da Allah ya bashi ya cinye shi ba. Sannan ba wani mutum da dabararsa zai iya ƙara arzikinsa na naira ɗaya akan abin da Allah ya riga daman ya masa bajetin. Don haka ku ji tsoron Allah, ku sake waɗannan bayan Allah. Muna kuma addu'a, muna roƙon Allah da sunayensa masu girma na alhayyu alqayyum, Allah ya kubutar da wannan bawan Allah da mahaifinsa da duk wasu wanda aka yi garkuwa da su a babin zalunci. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم لا قوة لنا إلا قوتك، ولا عزة لنا إلا عزتك، ولا حكمة لنا إلا حكمتك. اللهم نجهم من القوم الظالمين، اللهم انقذهم من القوم الظالمين، اللهم نجهم من القوم الظالمين. اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا. اللهم احفظ أموالهم ونفوسهم. اللهم احفظ أموالهم. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم لا قوة لنا إلا قوتك، ولا حكمة لنا إلا حكمتك، ولا عزة لنا إلا عزتك. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. Allah ta'ala ka kubutar da wannan bayin Allah.